Saki kuma kwarai kuwa Bala sakin wannan yarinyar Habiba shine kadai zai canza maka rayuwarka daga talauci zuwa arziki dan haka yau cikin daren nan ina son ka rattabawa Habiba takarda in ya so sai ka mallaki me wannan dukiyar duk wani sharafage na riga na kare maka shi tabbas wannan babban al'amari ne tare da kai domin ba karaman abu bane zai sa ka zubar da hawayenka ka tana fa ne mahaifiyarka ce ba ba fa abin da zaka iya boye mu ko ko dama magana da ka gaya min ƙarya ka gaya mu dan Allah gogoki hakuri ban so mu boye miki kuma nayi hakan ne saboda tunanin idan na gaya miki irin damuwar da zaki shiga mai yanzu bayan da zan yi zama dole na ga niki gaskiya menene kaune mu umanni da suke yi ba na da lahi wani na yi da ajo ban amince ba ban yadda ba bana cikin wannan shirgi ka gane in shi bai san muhimmancin abin da uban yarinyar ne yi mana ba mu mun sani ba za kuma mutum goriya ganga mu ya da koranta ba san bana goyen baya 100% kana ji na ko naji baki goyen bayan shi to ina son tambaye ki da ni da ke waye ki da karfin iko akan Bala to har ina gangar take da za a ci an ci da za a ce an ci moriyar ta an yadda kora mu mun gani domin ku mun mora ya za a yi sakan musu ya da wanda ido zamu kalle su ko so kake duniya ta tare ta tsine mana ko ka manta irin mutuncin da iyayen yaran nan yarinyar nan suka yi mana bayan baka nan me yasa zaka bari duniya ta rude ka ka kulle kofofin tunani ka bude na jahilci ka kulle kofofin adalci ka bude kofofin zalunci sannan kuma ka kulle kofofin zumunci ka bude kofofin butulci a wannan ba mutum kwarai bane ke yin sa kai talatu ki dube ni da kyau na rantsa da girman Allah babu mutumin da zai kawo min cikas a cikin wannan sha'ani ban hukunta shi ba kowa ne ni
hannu zaka zama kana zance kamar wani tafsiri ina umurta ki ki janye jikinki daga cikin wannan al'amari in ba haka ba kuma zan hukunta ki daga nan zuwa kafin gari ya waye zaki ji hukunci akan ki mallam ko me zaka mun ba zan yadda da wannan cin amanar taka ba au haka kike faɗa to shikenan shikenan mu zuwa mu gani ne ki ina tabbatar miki da cewa nan da wayewa gari zaki ji hukunci akan ki Hajara na'am yanzu har yanzu yaran nan bai zo ya dauka musu wannan abincin ba to ni ma dai so biyar na aikawa yazo shiru nake ji ka gani ina na gata ta zatan ke da ya samu wasu kudin da ya saya kine shi sa bai damu haba Hajara haba Hajara kai ya ai sha'ani ni dai na fi kyautata zatan cewa akwai wani abin da ya faru me me zai faru me zai faru a to ai rayuwa ce Aba koyo fa a masallaci na duba shi da asbabin ganshi. To fa ba mamaki ko jikin Habiba ne abin nan ya nauyi. Jikin Habiba ne to ya nauyi ko? Shi sa bai samu zuwa ba. Gaskiya ne. To dai Allah ji shi mu alheri. Amma Allah ji shi mu alheri. Allah ji shi mu alheri. To bari in dauka an kai musu in yaso daga nan sai in duba an gani. Wata gil da yafi eh ka taimaka musu kwa. Ko sai na kama ma. Habiba me ya faru ko da suwaye iya ki magana ma hakika buri yake kama da mutum ban taba ganinta ta zo a cikin wannan al'amura ba amata me yake faruwa ne ba mu saba ganin ki a irin wannan yanayin ba yi mana magana Ya sake ni ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da gora ko haji kai sake ki? Ban gane me ya kawo mu nan ba saboda gani ne umma ta yarda in zauna a gidana a rene ciki na tun a gidan na tsammaci wannan tambayar take sai ga shikin makara amma duk da kin makara zan sanar da ke amsar tambayar ki wato Habiba ina so in tunatar da ke abin da ya zama wajibi a kowane dan adam wato kaddara kaddara kuma me ya ka kaddara a cikin maganar da nayi maka Ina so ki kaddara cewa zamanin da ke yazo ƙarshe. Allah yayi aurenmu da ke ba zai tsaye ba. Ban gane me kake nufi ba. Kamar ya kenan. Ina nufin na sake ki. Ka sake ni. Bala, ka sake ni. Kai Bala. Bala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika buri yayi kama da mutum. Sai raji'un. Wa yanzu abinda Bala zai mana kenan a gidan nan? Duk abin nan da aka yi masa ya kasa mana sakayya da komai sai da wannan? Ko ka fara ba zan yi ba. Na san hakika wannan ba halinsa bane. Ya dauki hudubar mahaifinsa ne. Wanda na tabbatar ba za ta yi masa tasiri ba. Hakika kan kansa a tabbatar
ba sai wannan tunanin ba amma kwa kowa ta ci kwantar da hankalinki ko ba jima ko ba dadi insha Allah sai na rama miki wannan abin da aka miki ki yi hakuri ai duk wanda ya aikata sharri ko alkhairi a kowanne zai gani a ƙwariyar cin tuwansa duk abin da mutum ya aikata zai gani me kyau yayi ma ya gani mara kyau ne ma zai gani Ko gafarce ni da abin da ya faru ki ma ya sake Yawa. Aisha! Kai! Na'am! Saki jikinka, ka ji ko nan gidanku ne? Ai kin san hanyar garin namu ne, lungu ne. Gaskiya ne. So